Ah, dan kolo. Yaushe ake sakin dan majalisa? Wannan CDs din nan wanda yake bala'in tashi a wannan lokacin. Au, na kowa? Amma na ga duk waɗannan series din na dan majalisa akan wayarka kuma har ka ce ka manta ranar da ake saki. Ka san saboda shauƙin da yake da shi da irin daɗin da kuma irin abubuwan da ake zuwa da shi. Wallahi shi yasa gaba ɗaya da ga ba ya ɗauke mu hankali na manta. To fim din dan majalisa. A YouTube channel din mu Maduba Hausa TV. A nan muke ɗora shi ɗin ranar Asabar da misalin karfe 8. To alhamdulillah. Na kowa. Ka sanar da abokan arzikinka da iyalinka da kowa da kowa akan cewar su bibi YouTube channel wannan Asabar din za mu ɗora episode 8 na 8 kowa ije kalla wannan shahararren fim din na dan majalisa. To alhamdulillah kuna ji jama'a a Madubi TV fa da karfe 8 da yardar Allah za a saki episode 8 yawa dan majalisa saboda haka ina nan zan daren rashe dan majalisa episode 8 yayi